To madalla, da farko dai za ku ji cewa jami'an Hisba a jihar Kano sun cafke wasu matasa 25 bisa zargin auren jinsi a jihar ta Kano. Haka zalika za ku ji cewa shugaban rukunin kamfanonuwa na Dangote wato Alhaji Aliko Dangote ya shirya tsab domin ya faɗaɗa matatarsa. Idan kuma muka leƙa ɓangaren wasannin ƙwallon ƙafa kuwa za ku ji cewa Real Madrid ta doke takwaranta Barcelona da ci 2-1 a wasan da aka kara na El Clasico a ranar Lahadi. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Jami'an Hisba a jihar Kano da ke arewacin Najeriya sun kama matasa 25 da ake zargi da shirya auren jinsi a birnin Kano. A wata sanarwa da ta fitar ranar Lahadi, Hisba ta ce jami'anta sun samu nasarar kame waɗanda ake zargi ne a yayin wani samame da suka kai wani wuri. A cewar mataimakin shugaban hukumar Hisba Mujahid Abubakar, matasan da suka hada da maza 18 da kuma mata 7 dukkansu 'yan ƙasa da shekara 20 ne, ciki har da amaran waɗanda yanzu haka ana tsare da su. Shugaban rukunin kamfanonin Dangote Alhaji Aliko Dangote ya ce zai kwashe shekaru 3 ana aikin faɗaɗa matatarsa, wadda ya ce za ta zama mafi girma a duniya. Dangote ya ce akalla sabbin ma'aikata 50,000 ake sa ran gajiyar shirin wajen samun ayyukan yi. Dangote ya ce za a yi aikin faɗaɗa matatar ne kashi-kashi, inda nan da shekara mai zuwa yawan man da matatar ke tacewa zai kai 750,000. yayin da za a kammala aikin a shekara 2027. Idan kuma muka lega bangaren wasannin ƙwallon ƙafa kuwa, Jude Bellingham da Kylian Mbappe sun taimaka wa Real Madrid wajen doke Barcelona da ci 2-1 a karawar hamayya ta El Clasico, tare da samun ƙarin maki 3 kan abokiyar dabinta a saman teburin La Liga a ranar Lahadi. Kylian Mbappe ya ci wa Madrid ƙwallon farko a mintuna na 22 da soma wasa, kafin daga bisani Fermin Lopez ya rama wa Barcelona a mintuna na 38. Duka ƙarshen takaitattun labaran kenan na wannan rana, a madadin abokanan aiki da suka taimaka labaran suka zo muku. Ni Abdul Dan Hajiya da na jagoranta nake gaba. Bisalam.